danna lakin, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Gaye. Jama'a, shin ko kun san abin da yake faruwa kuwa? Me yake faruwa? Wai ba ku san abin da yake faruwa ba? Alhaji Badamasi, kai ma baka san abin da yake faruwa ba? Me yake faruwa? Wai kuna nufin dukanku ba ku san abin da yake faruwa ba? Ba mu sani ba. To yanzu zan gaya muku abin da yake faruwa. Sani danja tsawon sati 2 yana kwanciya a asibiti ba shi da lafiya. To yanzu Allah ya masa rasuwa. Me kace? Cewa nayi Sani danja Allah ya masa rasuwa. Ƙarya yake yi. Ƙarya nake yi. Ka taɓa ganin inda aka yi ƙarya da mutuwa? Wannan gawan ma da kuke gani gawansa ce. Da raina ban mutu ba. Ashe dogon bacci kake yi, ai har na fara gaya wa duniya cewa ka mutu. Wallahi da raina. To Sani danja, mun fatan da za mu yi ma a nan shine Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da rayuwa mai albarka. Idan kuma mutuwan ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, domin dukkanin mai rai gawa ne, ko ba haka ba na kowa? Haka ne mana, haka ne.